kake gani kaga arziki da Allah ya halicce mu mutum biliyan kaza to ya turo mana arzikin mutum biliyan kaza. Billahi azim ko babanka bai isa ya hana ka abin da Allah ya baka ba. Mahaifiyarka da ta haife ka wallahi in a ce za ta maka mugunta da ita ba ta isa ta hana ka arziki ba. Kaga dai ita ce sababin zuwanka duniya. Ba wani wanda ya isa ya tsaya maka a hanya alhali Allah ya baka. To me na faɗa? Me na jin haushi na? Me na gaba da ni? Kana bakin ciki saboda wani ya samu rufin asiri. Me yasa yake hawa mota? Me yasa yake saka riga? Me yasa yake da kaza? Me yasa ya mallaki kaza? Dan bakin ciki ba abin da ya dame ka sai bakin ciki ka shiga uku haka zaka mutu ka lalace. Kuma wannan duk wanda yake da irin wannan abun ko ba zai taba ci gaba ba. Wallahi mala ana ce dan bakin ciki ba ni wato ina son nuna maka a bakin cikin nan zaka mutu. Dan duk wanda yake gaba da kasan Allah, duk wanda yake gaba da rabon Allah to babu shi ba zaman lafiya. Ka haƙura kawai ƙaninka da ka riga shi zuwa duniya da shekara 7 billahi azimu sai ya ninka ka da kuɗi da biliyan 7 duk shekara ɗaya ya loda ma biliyan 1 ya za ka yi so shi ba za ka iya so shi ba. Amma in zuwan duniya ne ka riga shi zuwa ko ba ka bane ba kana ga darar wayewa ne ka riga shi wayewa amma ya fi ka wayewan aljihu. Haka Allah ya ga dama ya hana ka ya bashi kai ma din Allah ya baka wani abin da ka fi wani. Ina fata ana fahimta. Idan ka ce za ka ji ciwo me yasa wani ya fi ka to kai ma ka duba za ka ga kuma wani kafi shi. Wataƙila kafi shi kwakwalwa, wataƙila kafi shi 'ya'ya, wataƙila kafi shi basira, wataƙila kafi shi lafiya, wataƙila za ka fi shi daɗewa a duniya amma bai baka wancan ba. Amma ya baka nisan kwana za a dade ana damawa da kai a duniya. Shi ko wancan Allah ya tara masa kaza kaza wataƙila kuma bai zai dade ba. Yanzu ba Allah bibita gawa.